zo ku ji abin da ya faru a Najeriya a yau din nan. Wata babbar kotu dake zaman ta a Kano ta bada bailin Murja Ibrahim Kunya akan naira 500,000 tare da haramta mata amfani da social media gabaki ɗayansa har sai bayan an kammala zaman kotu da ake. A Bauchi kuma mun samu labarin cewa mata guda hudu sun mutu biyo bayan karban layin zakka da suka hau. Wannan turmutsitsi ya jawo sanadiyar mutuwar waɗannan mata hudu. Allah ya ji kansu da rahama. Idan muka koma bangaren tsaron Najeriya kuma an samu labarin cewa wannan jami'in na Binance ya gudu daga hannu, ma'ana ya tsere mai suna Nadim Anjarwalla, wanda a yau din nan aka samu labarin tserewar tasa, amma an tura jami'ai su bayan sa. Anya ko wanda ya gudu agan sa. Idan muka koma jihar Zamfara kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin yan bindiga sun ci gaba da cin karansu ba babba, wanda a ranar 25 ga wata aka saci mata da kuma kananun yara, inda al'ummar gidan Zuma suka kara shaidawa BBC cewa su da waɗannan yan bindiga sun je su kusan 250 ne akan mashina, inda suka buɗe wuta suka kashe mutum biyar tare da sace mata 20 har da kananun yara. Wannan abin ya faru ne a garin Zuma. Kamar watanni sun tabbata abin ya faru ne tsakanin Lahadi da kuma Asabar. Yau Litinin ko muka waye gari da labarin abin da ya faru. Amma duka waɗannan labarurrukan wani labari ne ku daɗa maka, wani labari ne ku baka haushi da takaici. Ku biyo ni a labari na gaba, akwai manyan labarai suna nan zuwa. Na akwai wata sanarwa, idan kai kwana biyu ka gaba ka ga labari na ba, kawai ka tafi YouTube kai min subscribing gashi nan, ka danna ƙararrawa, yanda da zarar na ɗora bidiyo ba za ka taɓa missing ɗinsa ba. Ni na ku Sultan.